Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, sannan mun gode wa habibi sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan dariƙar Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ba mu da abin cewa, ba mu da abin nan sai godiya. Wato da yawa shine sa Allah madaukakin sarki yake magana yake cewa wato kada ka faɗa abin da baka da masaniya akan sanin Allah a cikin Alƙur'ani suratul Isra yake cewa wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka faɗa abin da baka da sani akan sa. To yan uwanmu Tijjanawa, ko soyayya ce ko abin nan ce, sun yi kuskuren kuma ya zama mai amfani. Kuskuren da aka yi shine yaɗa cewar maulanmu Halifa ya rasu, kasancewar tunda aka kulle shi ba a taɓa bayyana shi ba, ba a taɓa wani, ba a bar iyalansa sun gan shi ba da sauransu haka. Da sai in social media masoya suka dinga cewa ai RIP kawai ya rasu. To lalle rashin yaɗawar kuskure ne tunda babu tabbaci. Sannan wannan kuskuren naku kuma shine ya saka dole gwamnati ta fito mana da Maulan Halifa Sani Zaria, har suka gana da Sheikh Alhaji Ibrahim Shehu Dahir Bauchi. Duniya ta gani jiya, kowa ya ji daɗi, musamman mu Tijjanawa. To lallai sai mu ƙara ƙaimi wajen yin addu'a. Akan wannan ƙadiyya da ta faru da Halifa. Maulanmu Shehu Hafiz Abdullah ya faɗa, ya ce lallai kuɗin da ake zargi akai ya fi ƙarfinsa sosai, kuma mun yadda sosai ya fi ƙarfinsa. Kuma ma mutum malami babba irin wannan, wanda yake da almajirai sama da 1000, kai akwai wanda haka kawai zai iya zuwa ya bashi kyautar miliyan 5 ma ba komai bace, to barantana ta miliyan 2. Wanda mu ƙananun almajirai ma akaram kallahu muna da masu bamu, ƙananu ma 'yan mutsi irin mu. To kaga ku ai wannan wani abu ne kawai da wata manufa da ake so za a yi don a musguna wa Tijjanawa. To ala ayyi halin, Maulanmu Halifa Allah ya ƙara masa lafiya, mun gan shi cikin ƙoshin lafiya kuma mun ji daɗi sosai. Da haka 'yan uwa da Allah a daina yaɗa propaganda, ba ta da amfani. Ba ta da amfani. Mu Tijjanawa ne masu biyayya ga Tijjaniya, masu biyayya da wato ɗariƙa. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ita ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce mahadul fadl war rudwani, wasu sabi sunnati. Abin da yake faɗa a can gaba yake cewa mu'azziman li ahlihi jami'an la siyama qasatan kum mudi'a. Yace ka girmama duk wanda ya zamanto ɗan ɗariƙa, musamman masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace la siyama, musamman ma khasatan, keɓantattu, muƙaddamai, shehunai, jagorori, imamai, kuma ka kasance muɗi a mai da'a a gare su. Wannan shine tarbiyyar da aka koyar mana mu Tijjanawa, kuma akan ta muke. Propaganda ba namu bane. Duk da wa'yansu ba Tijjanawa bane suka yaɗa propagandar, kuma propagandar gashi ta ɗan yi amfani, tunda har ta sa an fito mana da shehinmu kuma mun gan shi, kuma zuciyarmu ta ƙara samun nutsuwa. Amma dai lallai ita propaganda gaba ɗayanta sharri ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, yake cewa iyyakum bidhanni, yace ina gargaɗinku da zato. Kai ko da zaton ya kasance
na ya zamanto gaskiya ne, to wannan zaton kuskure ne. Idan haka lalle tunda annabi ya hana, kuma a matsayinmu na Tijjanawa ya kamata mu kiyaye wato gargaɗi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har izuwa Maulanmu Shehu Tijjani, har izuwa Maulanmu Shehu Ibrahim. Mu 'yan biyayya ne, dangi annabin dai.